To ai kai din ma baka tsira ba. Ni da ka ganni ma anan. Wani aiki na samu. To ina ta nazarin aikin gobe zan fara. Gobe? Goben nan. Wani irin aiki kenan abokina? Aikin gadi mana. A gidan Alhaji Kukurku. Kai? Ina gaya maka ya ce kowane wata zai dinga biya na naira 30,000. 30,000? Ina faɗa maka ya ce ma har in ya ga aiki na yana yin kyau zai ƙara mun albashi zuwa naira 50,000. Kai, na taya ka murna. Ka bari kawai, ai albashi na farko gidan sama zan gina. Gidan sama? Gidan sama zan gina. To da Allah in ka gina idan blok ɗin ya rage ina so ka ban zan gina hotel da shi. Ma kai sabon mahaukaci ne ko? Sai kuma ya kama tsoho ne ai. Da kuma ta wurin subscribing na YouTube channel namu mai suna S Dan Hausa. Mun gode.